yi taka tsantsan, bi duniya a hankali, karka yadda ta kwashe ka, karka yadda ta ja ka, kar shekarunka a sunna su ruɗe ka. Ba haka lamarin yake ba. Abin da ake bukata shine asabat, ka tabbata kan gaskiya. Shekaran jiya kana kan gaskiya, jiya kana kan gaskiya, yau kana kan gaskiya, gobe a same ka kan gaskiya, jibi kana kan gaskiya, gata cinta masaro kimma ta zargade kana kan gaskiya. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Shi yasa ba abin da ɗan adam ke taka tsantsan da shi ke roƙon Allah kamar sabati. Allah ka ba mu sabati. Allah ka tabbatar da digadiganmu. Allah ka tabbatar da zuciyarmu. Allah kar ka bari mu zame. Allah kar ka bari mu kauce. Allah kar ka bar duniya ta kwashe mu. Ya Allah wannan dauɗa ta duniya kar ka bari ta ɗabe mu ya Allah. Duniyar cike take da fitina, amma akwai matakai da in muka ɗauka za mu samu sauƙi. Allah zai ba mu goyon baya, zai ba mu haɗin kai, zai tabbatar da mu akan gaskiya.